Ga sakona zuwa gare ku al'ummar Najeriya, musamman ma mutanen Filato da mutanen kasan Benue State. Duk lokacin da muna la'akari da cewa duk lokacin da kuka yi rigima da filanin guraren ku, ko kuma in ce musulmi da kirista suka yi rigima a wasu wajejen, duk inda ake rigingimu, sai ka ga mutum wanda bai ji ba bai gani ba yana tafiya a moton shi, tayu ma bai san ma ai rigima ba, kawai an tare shi, a kaga an tare shi, an je an yanka shi ko an kashe shi. Wannan abun da ake yi, na rantse muku da Allah, duk inda ake yi wannan abun, kar ka sa tsammani wai za a zauna lafiya ba. Ko ni na aka yi mu wannan, aka kashe mun dan uwana wanda bai ji ba bai gani ba, kuma a ce ma baya gurin ba, shi ba dan gurin bane ba, ya taho tafiyan shi ne, wata tsabgan shi ne ta kawo shi, aka sauke shi aka yanka. To na rantse muku da Allah, idan ba Allah ne ya tsare mu imani na ba, zan ce he na rama mashi. To kun ga ire-ire waɗannan abubuwan shi ke lalata mana ƙasar mu ta Najeriya. Yanzu ni na sa son zuciya a ciki, kai ma ka sa son zuciyanka a ciki, wance ya sa son zuciyan shi a cikin lamarinsa. Don ta yaya za mu yi mu zauna lafiya? Idan adalci zan yi, tun da na san waɗanda suka kashe mun ƴan uwana, ko da idan ma ban sani ba in faɗa ma hukuma ta ɗauki mataki, in kuma na sani idan ma ɗauki mataki in ɗauki mataki a kansu. Amma kuma na zai na tare wanda bai ji ba bai gani ba, wannan ko a duniyan jahilan da wallahi ba sa yin wannan abubuwan. Magana ta gaskiya, duk inda ake wayannan abubuwan da kuke gani, wallahi yana ɗaya daga cikin abun da ke haɓaka rigingimun da suke faruwa a Najeriya. Don haka Ubangiji Allah ya sa mu gyara. Wannan sakona ina liƙa ta zuwa ga mutanen Filato da mutanen Tibabe da sauran arewacin Najeriya, duk inda ake rigingimu mu ringa hattara da wanda suke tafiya a moto. Babu ruwan shi, mu mutunta shi, babu ruwan shi. Ba zan manta ba lokacin da ake faɗan Tafawa Balewa, daga nan muka tashi mu je, wallahi a lokacin mutanen Tafawa Balewa suna faɗa da mutanen guraren, musulman guraren, amma su musulman sun gan mu babu ruwansu da mu, su ma mutanen Tafawa Balewa sun gan mu babu ruwansu da mu, saboda menene, mu baki ne matafiya. Amma a yanzu babu wannan, kowa da kowa ya sa son zuciya. Ubangiji Allah ya sa